Labarin hankaka mai ishin ruwa. A wani lokaci, a lokacin damina, akwai wani hankaka mai jin kishi, yana matukar jin kishin ruwa. Kai, da zan samu ruwa da abin zai fi kyau. Sai ya tashi sama. Yaje nan yaje can yana neman ruwa amma bai samu ruwa a ko ina ba sai ya iske wata lambu ya hango wata randar ruwa a can Kai nagode Allah na samu randa Hankakan yayi matukar farin ciki Hankakan ya matso kusa da randan amma sai ya hango ruwan yayi matukar yin kasa ba zai iya sha ba hankakar yayi matukar damuwa me zan yi sai wata dabara ta fado mishi ya hango duwatsu a can gefe Sai ya rinka daukan duwatsun daddaya yana jefawa cikin randar. Ta wannan hanyar ya samu ruwan yayyo sama. Hankakan ya samu ya sha ruwa cikin sauki. Darasin da ke cikin labarin. Allah na taimakon waɗanda suka taimaki kansu. Akwai mafita ga kowace matsala.